Assalamu alaikum rahmatullah. Ni ce Fatima Musa Magaji. Alhamdulillahi da Allah ya sake nuna min wannan rana. Allah ya ba mu ikon fahimtar juna, Allah kuma ya ba mu sa'a. Har ila yau ina godiya ga dukkanin masu sharing posts ina da kuma masu sauraron videos ina. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Yau ina so in tunatar da mu ne mata a matsayin mu na mata a gidajen auren mu. Sannan mu ne cewa aure ibada ne, kuma ibada da ya kamata mu yi shi cikin biyayya, natsuwa, kwanciyar hankali da dai sauransu. Mu sani mazajenmu suna sama da mu, mu kuma muna ƙasa da su. Malamai sun yi mana bayanin matsayin mace a ɗakin aurenta. Duk wacce take neman ɗakin aure, Ubangiji Allah ya za'a mata abin da ya fi alheri, Allah ya ba ta sa'a. Gare ku a matan aure, ina so mu sani cewa wani matsayi ne da kika samu ba don wayenki ba, ba kuma rawa kika yi wa Allah ba, amma Allah ya ga dama ya zaɓe ki ya haɗa ki da wanda kuke tare da shi, ma'ana mijinki. So ina so mu sani wajibi ne mu ki masa biyayya, tabbas wajibi ne. A cikin biyayyan da zaki ma mijinki, in karki manta zaki ji ana cewa yi na yi bari na bari, ma'anan kenan ki yi masa abin da yake so, ki kuma bar abin da baya so. Menene baya so? Mazajen yanzu ba su so a taɓa musu waya. Mata mu ji tsoron Allah, mu danna zuciyarmu, manipulate your mind. Ki nuna ma zuciyarki cewa wayan mai gida it's a no-go area. Kar ki je wajen wayan mai gida. Wannan waya shi ke leading to so many things. Ga labari da muka samu a cikin kwanakin nan jiya. Wata har ta kai mijinta ga lahira saboda menene wai ta buɗe wayansa ta ga abin da ranta bai mata daɗi ba. Of course, kin yi invading privacy ɗinsa, ba za ki ga abin da zai miki daɗi ba. Ina ba ku misali, na ce yanzu mazaje suna nan ne kamar ki aje kura, ki aje damisa, ki aje zaki, sannan ki ɗauki ɗanyen nama ki aje a tsakiyarsu. My sister, what do you think will happen? Sai inda ƙarfi ya ƙare. To haka mijinki yake a tsakanin mata yanzu. All categories of women dole su bi shi saboda halin da mata suke ciki yanzu. Akwai wata saboda halin da take ciki, wata kuma saboda kawai rashin godiyan Allah ne, amma koma menene. Abinda nake so da ke bi mijinki sau da kafa, ki lailaye mijinki, ki shagwaba shi, ki masa abinda ke kanki kin san zaki ji daɗi kina yi. Kuma Allah sai ya baki lada, Allah sai ya miki sakayya. Duk macen da ta saukar da kanta, ta mai da kanta wawiya, an bata mata rai, ta yi kukanta a ɗaki inda za ta kai report, ta yi report a bata hakuri ta dawo gida. Amma ta ci gaba da zaman aurenta, to wallahi Allah zai miki sakayya. Kar ki manta gaba ta fi yawa, akwai 'ya'ya. Amma idan muka tsaya muka ce we want to claim rights, ni ba isa a yi min kaza ba, kamata a yi min kaza, shi ɗin me ya zai yi min kaza. My sister, that is marriage for you. Ki kwantar da hankalinki, yan uwan shi za su bata miki, kai wani da bai kai ya ka ba zai bata miki, sai ki ce albarkacin aure, sai ki yi haƙuri. Da ba dan aure ba wani bai isa ya ganki ya gaya miki wannan wasu maganganu ba, amma ki yi haƙuri, babu komai. Duk abin da kika yi haƙuri akai Allah zai miki sakayya. Kake manta gaba ta fi yawa, kamar yadda na faɗa akwai 'ya'ya. Mata mu ji tsoron Allah. Zafin kishi ba shine zai kai mu ga ko ina ba. Mace har physically ta ɗauki makami ta sa wa mijinta. Ni wanda ya fi min ciwo mace ta ɗauki makami ta je gaban mijinta, I am sorry, pardon my language, ta je gaban mijinta mata, har ta ce wai ta soke shi a gabansa. Mata ku yi haƙuri, pardon my language. Jama'a mu ji tsoron Allah. Ko ka ga mace ta yanka ɗan kishiya, ko mace ta yanka kishiyarta, haka zalika ana samu ga maza. Kaga miji yayi wa matarsa dukan tsiya da har zai kai ta ga halaka. Wallahi mu ji tsoron Allah. Mu roki Allah ya ba mu iko mu rika controlling zuciyarmu. Mu roki Allah ya ba mu iko duk halin da muke ciki, Allah ya ba mu mafita. Mu miƙa me ake kira problems ɗin mu ga Allah. Mu yi mashi magana. Kina zo ne ke kada ki ma Allah magana, ki masa kuka. An gaya mana duk hanyar da za mu bi mu gaya ma Allah, ki sujada, ki addu'a, ki sallah, ki nafila. Dole a ɓata miki rai saboda ke 'yar adam ce, shi ma ɗan adam ne. Shedan zai shiga jikin shi, ke ma shedan zai shiga jikin ki. Burin shedan ya haɗa ku faɗa. Ki roƙi Allah ya baki iko, ki daure, ki jure, ki masa biyayya. Dan ran sai ɓaci ke ki sauko. Ku yi haƙuri mata, ni kullum ku nake kira saboda idan muka duba duk wannan matsala mu muke shanta.
duk yadda aka yi aka je aka dawo ke ce da asara. Haka rayuwa take. Don Allah dan annabi mu yi makan mu faɗa. Babu ruwanmu da wayan mazajenmu, babu ruwanmu da musu rashin ɗa'a, rashin kunya. Tsakaninki da mijinki biyayya mata, biyayya. Sannan ya kamata mu sa a ranmu ba mu so, babu macen da take son kishiya, amma ki roƙi Allah ya danne miki zuciya idan Allah ya ƙaddara za a yi miki wata. Mu roƙi Allah ya shiga zuciyarmu mu yi haƙuri da kowace irin al'amari, Allah kuma ya ba mu mafita. Don Allah mata, mu miƙa al'amuranmu ga Allah, mu sa tsoron Allah. Wallahi idan kika ce ke ce, Allah sai ya bakki da wayanki. Ai ga irin ta nan muna gani. Duniya ma ta ishe mutum. Ya Allah ina roƙonsa, Allah ya huci zuciyarmu a duk halin da muke ciki. Allah ya ba mu iko mu yi controlling zukatanmu. Allah ya haɗa kawunanmu mu zauna lafiya da mazajenmu, iyalanmu, 'yan uwansu da sauransu. Jama'a, assalamu alaikum.